magana dangane da aka yi hawa dangane da abin da ya shafi ibada. وعن ابي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال اخبر النبي صلى الله عليه واله وسلم اني اقول والله لاصومن النهار ولاقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انت الذي تقول ذلك؟ فقلت لا، قد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة ب10 أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. قال قلت فإني أطيق أفضل من ذاك. قال فصم يوما وأفطر يومين. فقلت فإني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله. قال فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام وهو أعدل الصيام، وفي رواية هو أفضل الصيام. فقلت فإني أطيق أفضل من ذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا أفضل من ذلك، ولن أكون قبلت 3 الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحب إلي من أهلي ومالي. ذاك تاشي كان حديث أبو محمد عبد الله بن عمرو بن العاص، وأنه وسيلة درجنا 24. an karɓo hadisi daga Abu Muhammad Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Wato shi Abdullahi dan gidan Amr bin al-As qala yake cewa ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an labartawa annabi sira da amincin Allah tabbata gare shi, anni aqulu, ni ina cewa wallahi la asumanna an-nahar wa la aqumanna al-layla ma ishta, cewa wallahi ni zan rinka azunta dukkan yini, kuma lallai zan rinka sallata dukkan dare ma ishi matukar rayuwa. Ba ranar da ba zan yi azumi ba, ba kuma daren da ba zan sallaci shi gaba ɗaya ba. an labarta ma annabi haka, na faɗi hakan baya nan sai aka je aka labarta masa. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لمن ذا أن الفراد عن سألة ثبت جريسك أنت الذي تقول ذلك إن كان فيه فتن ونم مثل أكاو ومن ذا أن يا جمد عبد الله بن عمرو بن العاص إيك لا يسكي مين أكاو أصلا ذلك أأنت الذي تقول ذلك أقول همزة الاستفهام لكم الحمزة تأصل ذلك لكي تكلم أنت أأنت. فإذا أنت الحمزة مدابي سمحته ɗaya daga cikinsu alhamdulillah istifham ɗaya kuma suna cikin kalmar da za a fara zance da ita, larabawa sukan shafe ɗayar sai su wadatu da guda ɗaya kawai ta wadata. Sai dai alamar tambaya da mai rubutu zai rubuta ita da za ta saka gane cewa tambaya ce aka yi ba labari ba ne. أنت الذي تقول ذلك فقلت له قد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله. سيدتي للي نافذ وانا ذلتي fansar ka mahaifana gaba ɗaya manzan Allah. Kada sai ce fa innaka la tastati'u zalik, ba za ka iya haka ba. A ce kullum ka yi sallar dare gaba ɗaya kuma ka wayi gari da azumi har kullum, ba za ka iya haka ba. Fasum wa aftir, kai dai ka yi azumi kuma ka sha ruwa. Wa nam wa qum, kuma ka fara yin barci sannan kuma ka tashi kai sallah. wasu min shahadin 3 ayyam, kowane wata ka azumci kwanaki guda 3. idan kai wannan ma ya wadatar. fa innal hasanata bi ashri amsalih, domin kowane kyawun aiki daya za a bayar da kwatankwacin ladan sa 10. wa zalika mislu siyamid dahr, in ko kai haka daidai yake da wanda ya azumci dukkan kwanaki gaba daya. domin cikin kowane wata kwana 29 ko 30, idan ka azumi kwana 3 bisa ga ka'idar man ja'a bil hasanati wa lahu ashru amsalha,
zai zanto kamar ka a cikin wannan watan da gaba domin kowane ɗaya daidai yake da nawa goma. To idan har kaɗai ba ka a cikin rayuwar ka kowane wata kana azumin kwana uku daidai yake da wato ladan za ba kuma kana yin azumi kullum ko mai zo da kyau. Kada sai na ce kada wato yake kuntu fa inni utiku afdala min zalik. Ya manzon Allah ni zan iya yin sama da haka. Kada sai manzon Allah ce fa sum yawman wa afṭir yawmayn. In har za ka yi sama da haka to idan kai azumin kwana ɗaya ka sha ruwan kwana biyu ka tafi a haka kullum kai azumin kwana ɗaya idan kai azumin kwana ɗaya to kwana biyu za su zo bayan ka kuma ka ajiye. Kuntu fa inni utiku afdala min dhalik. Yace ni zan iya yin sama da haka ya Rasulullah. Kada sai manzo Allah ce fa sum yawman wa afṭir yawman. To kai azumin yau gobe ka huta. Ya azumin yau gobe ka huta. Fadalika siyamu Dawud sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Wa huwa a'dalu siyam kuma shine mafi daidaiton azumi. Wa fi riwayatin aw riwaya huwa afdalu siyam kuma shine mafi daidaiton. Fa qultu Abdullah bin Amr bin al-As yace sai nace fa inni udiku afdala min zalik. Yace zan iya sama da haka. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما كان الله تعالى أمسك الله ثبت لليسيتي لا أفضل من ذلك باب سمد حتى عبد الله بن عمرو بن العاص ولا أن أكون قبلت الثلاثة الأيام دا أتينا كرفي نصيحة تتأذن من قوانا أكوكو ونوتا النم التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندما كان الله يفتح أحب إلي من أهلي ومالي wallahi ya fi mun alkhairi sama da dukiya ta da yayana gaba da ina ma da yake mun kwana uku na ije yi gaba da yi amma sai na matsa sai ce to ka zan azumin kwana daya ka sha ruwan kwana biyu ka sake matsawa har ya ce daga yau kai azumi gobe ka huta yau kai gobe ka huta har ce ba zan yi sama da haka ya ba a yin azumi sama da haka. Wato abinda wannan yake nuna mana wato ɗaukar tsakatsakiya a cikin harkar abubuwa na ibada musamman annawafi. Kar ka ɗauki adadin da zai faskare ka daga baya ka rubuta nasa. Kuma wannan na nuna mana idan aka ce ga wani na yin azumi kullum bisa ga dolan wannan hadisi in muka dora shi cikin wannan hadisi shin abin nan da ya dace da sunna bai dace da sunna ba yayi bid'a sunna annabi ya ce la taqbalu zalika ba abin da ya faka abin da ko ya dakatar da mutum akai shine kai yau gobe ka huta kai yau gobe ka huta yace zan yi sama da haka manzo Allah ce ba a yin sama da haka. A ce dukkan wanda ya ɗauka kullum a ce ga wani sun duk wani shekara azumi yi ya tabbatar cewa ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi riwayatin a wata riwaya yace alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl. Shin ba kai aka labarta mun cewa kana azuntan riba? قلت بلى يا رسول الله سنتي ايدين يا من الله قال سي من الله سي فلا تفعل كدينا ايكتا صم وافطر كدينا yin azumi ya gobe ka huta wannan wa kum rike barci sannan kuma ka tashi kai sallah fa inna li jasadika alayka haqqan gangan jikinka yana da haƙƙi akan ka na hutu wa inna li aynayka alayka haqqan idanunka guda biyu suna da haƙƙi akan ka na samun surunta wa inna li zawjika alayka haqqan matarka tana da haƙƙi a kanka ba za ka je ka ji kiyamul layl ba kin kare wa inna li zawjika alayka haqqan wanda ya kawo maka ziyara yana da haƙƙi a kanka wa inna bi hasbika an tasuma fi kulli shahrin thalathata ayyam manzo Allah ce lallai zai wadatar da kai a ce kowane wata ka azumci kwana uku kacal fa inna laka bi kulli hasanatin 10 amsalha domin lallai abin da zai tabbata gare ka ga dukkan wata hasana guda daya shine 10 kusan kwacin ka wa inna zalika siyamud dahr yace wannan shine kamar kayan azumin duk shekara kenan in kana yin sa. Abdullah bin Amr bin al-As yace fashaddatu fasuddida alayya yace sai na tsananta sai aka tsananta mu ma'ana nace zai yi sama da kwana uku ko wani wata manzo Allah ce to yi kaza zai yi sama da kaza to yi kaza har aka je inda yau azumi gobe hutu yau azumi gobe hutu. Qultu ya Rasulullah inni ajidu quwwatan
nace da shi ya ma'aikin Allah ne fa ina samun karfin jiki wanda zan iya yin sama da haka qala sum siyama nabiyillahi Dawud wa la tazid alayhi ka azunci azumi irin na Adam Dawud karka yi dade a kansa kuntu wa ma kana siyamu Dawud sai nace yaya azumin annabi Dawud ya kasance qala nisfu dahri sai manzo Allah ce rabin shekara ne yau kai gobe ka huda yau kai gobe ka huda idan kai shekara baka azumci rabin shekara ba kenan wa kana Abdullah yaqulu ba'da ma kabira Abdullah bin Amr bin al-As ya kasance yana faɗa bayan ya manyanta yana cewa me ya laita ni qabiltu rukhsata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya kai tuna ina ma a ce na karɓi rahusar da annabi ya bani da cewa in yi azumi ko shekara ya isa a kowane wata ya isa ina ma haka na karɓa abin da yake nufi da wannan zance amma sai ban karɓa hakan ba na rage har ya kai na wani wuri ya cewa in yi gobe huta in yi gobe huta yanzu kuma tun da ya ajiye na nan wurin ina jin kunyar in dawo baya ga shi kuma ya manyanta yanzu ba da karsashi da zai iya jure wannan in ko zan yi zan sha wahala ko ba na so in dawo baya bisa ga yadda manzon Allah ya ajiye to a dai wannan hadisi dace wasu da wannan babi mun fahimta cewa abin da sarari yadda manzon Allah ke tsayar da mutum akan abin da yake nufa tafiya ba zai dogara ba sannan kuma nan gurin mun fahimci wato irin nacin sahabbai wajen son ibada sannan duk yadda ka ga nacin son ibada ba ka iya wuce inda shari'a ta ajiye maka dole za ka tsaya daidai mizanin dan da ana wucewa da sai ci gaba da yin kullum shi haka yi so amma sai manzon Allah bai lamanta wucewa a kai kullum sai dai a yi irin azumi ne da wajo a gobe a wuta zuwa ibada kuma wannan shine tsari da dukkan wanda zai yi ibada sai zan to ya gina ta bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine zai bada lamunin cewa ibadar da zo ga kofiya a wajen Allah ta'ala wa fi riwayatin alam ukhbar annaka tasumu ad-dahra wa taqra'u al-qur'ana kull layla a wata riwayar kenan shin ba kai ne aka labarta mun cewa kai kana azustan kullum kuma kana karanta qur'ani a kowane dare ma'ana sai sauke qur'ani kowane dare kenan فقلت بلى يا رسول الله سنتي من ذا الله ولم أرد بذلك إلا الخير فأذن النفاق على هذا الشيء الخير لا دام شيء قال فصم صوم نبي الله داود فإنه كان أعبد الناس يجب إن ذاك أزمي كإذن أزم النبي الله داود عليه السلام ليس يبقوا يوم عبادة أما ذلك ما يوصي يوم أيبوبا وقرأ القرآن في كل شهر القرآن كباسي تاسم في قوة الربا سوف القرآن يقول نوتا ما يولد قلت يا نبي الله إني أحب أفضل من ذلك يتي زي ينصور هكا قال فقرأه في كل سنين يتي تكاي كانت لما قصص القرآن اسم قوة ولا أجل قلت يا نبي الله إني أحب أفضل من ذلك يتي زي ينصور هكا قال فقرأه في كل 10 وقصص القرآن اسم قوة ولا أجل قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك زي ينصمد هكا قال فقرأه في كل 7 ولا تزد على ذلك كان دama ku sauke Qur'ani cikin kowane kwana bakwai kar ka tsara kanka Abdullah yace fa shaddatu fa sujjida alayya sai na karanta sai aka karanta ni wa qala lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah yace da ni innaka la tadri la'allaka yaqulu bika umr ba sani ba mai yiwa rayuwa ta tsore da gare ka idan abin da kake gani yanzu kana da tafsirin yi bayan kamun yadda sai ka gasa ta daina ita ko ibada an fito idan an tsako a tafi haka rubuwa kar wani abu ya zo ya sa kuma a rage abubuwa قال عبد الله بن عمرو بن العاص فسرت الى الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم sai ga shi na dawo na zama irin yadda manzon Allah din ya faɗa rayuwa ta tsawo da gare shi wannan ma kabirtu yayin da na girma na manyanta wadittu anni kuntu qabiltu rukhsata nabiyyillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai na kaunaci ina ma a ce na karfi rahusar da manzon Allah ya bani cewa salatu ayyam min kulli shahr kun bai da kyau وفي رواية أو رواية دبن وتنظر في ذلك المال من حديث
hadisi ya zo da lafuzza daban-daban ya yi ta kokarin kawo su gaba daya domin in yi ta kai ruwayan farko to ruwaya ta biyu na kunshe da wani ƙarin bayanin da babu shi a ruwayar farko in yi ta kai ta a ta biyu mai wa ruwayan ta uku ta fassara waɗansu ababen da sun zo a ruwayar farko da duk sai ƙara fito da abin fili yanzu ka ga ba dan hadisin farko ba da ba za mu fahimci me yake nufi da ina karanta Qur'ani a kowane dare ba domin karatun Qur'ani iri biyu ko cikin sallah ko a wajen sallah shin wannan karatun Qur'ani da yake a kowane dare sun da Qur'ani a ina ne a cikin sallah ko wajen sallah cikin sallah manzo Allah ya dace da shi ce ga wata ya kowane wata yace zai sauna da shi kwana kwana nawa bakwai yace zai sauna da shi ba zai sauna ma'ana kenan idan mutum ya kasance kowane kwana bakwai za ka sauke alqur'ani mai girma a cikin kiyamun laili kowane dare izo na za ka yi cikin araba ta so bakwai wannan aka wani tabbas ne zama kullum in saka mutum zai kenan da wani dugo a cikin shi kaga in saka kowane dare kaga abin da yawa to ballantana kuma idan mutum zai karatu a nafi ba a gurguje bai da aiki akwai limaman da za su zo suna sallar dare amma kuma sai su rinda jin Qur'ani da gudu ne bukatun gudu ne ke suke kai so ake kai karatun da sosai ba sai kai gudu ba ta ake zo sai ka sauke Qur'ani ba ta ake zo sai ka yi ta ba in mutane da karfin halin da za a yi sai a yi amma da ai karatu a nafi ne dalla da ke saboda a ja a buki wani limaman kuma baya son fata abin da dai ake son mu rinka jin dan da sai mutum ya rinka yin karatu a nafi musamman kuma a lokacin da kai da karatu sai kuma kana jin daɗin sai da kana jin sauki wa fi riwayatin wa inna li waladika alayka haqqa kaga wannan a can gurin riwayar ba yace kanka na da haƙƙi a kanka idanunka na da haƙƙi a kanka ko ba haka ba matarka na da haƙƙi a kanka zawur maziyarci ko kace bako yana da haƙƙi a kanka zawur ana fassara shi da zahir maziyarci kenan ko zawur ya zanto bai bako duk suna da haƙƙi a kanka amma anan kuma za ka tsara a cikin wannan riwayar wa inna li waladika alayka haqqa haka ɗanka yana da haƙƙi a kanka wa fi riwayatin a wata riwaya la sama man sama abada bai yi azumi ba wanda duk ya azumi kullum bai yi azumi ba me yake nufi da bai yi azumi ba gashi ko ya ɗauka bai karya ba sai da rana ta faɗi ya yi buɗe baki saboda ya saba manzon yani la samu siyaman mashru'an wa inna ma samu siyaman mubtada'an yayi azumin bid'a amma bai azumin sunna ba la samu man sama abada kana sai ce me salatun ya mutu wannan hasu uku yana cewa la samu man sama abada la samu man sama abada wa fi riwayatin a wata riwaya ce ahabbu siyam ila Allah ta'ala siyam Dawud mafi soyuwar azumi a wurin Allah ta'ala shine azumin Annabi Dawud wa habbu salati ila Allah ta'ala salatu Dawud mafi soyuwar sallah a wajen Allah da take sallar Annabi Dawud kana yana nisfal layli ya kasance yana barcin rabin dare wa yaqumu thuluthahu sai tashi yayin da aka shiga wato sulusun dare wa yana sulusahu yakan yi barci kuma a sulusun dare wa kana yasumu yawman wa yuftir yawman ya kasance yana yin azumi yau kuma gobe ya huta wala yafirru idza laqa baya gudu idan ya hada da abokan adawa a filin gurgurzu la yafirru idza masu kiyamu da ba sa gudu a yaki inna nasa kallali hiya ashaddu wa aqwa kana tabbatar da zuciya sosai da sosai kana tabbatar da harshe ya rinka faɗin gaskiya kana tabbatar da zuciya wajen ya mulle da ban sanu suna da riba ne ba na ƙara washin imani wa fi riwayatin qala ankahani abimra'atan zata hasabin wa kana yata'ahadu kinnatahu ko kannatahu ay imra'ata waladihi fa yas'aluha an ba'liha a wata riwaya Abdullahi yake cewa ankahani abimra'atan mahaifina ya aura mun wata mace zata hasabin ma'abuciyar matsayi
ko matsayin dukiya ko matsayin gidansu na sarauta ne ko na makamata. Wa kana da ahadu kinnata ya kasance yana bibitar matar ɗansa, wato yana nufin matata, sai ce yana bibitar matar ɗansa, wato bai tsaro ha sai yin da tambayar ta an bani ha dangane da mijinta, ya ne baya zarar ta sai ko. Da dai yana dawo gidan da zai ko, ya yana zo na ku hira, wato a shawar ya nuna yana daga cikin abin da uba ya kamata ya kula da shi bayan yawa ɗansa aure. Musamman auren farko idan ana jin tsoron yaron da wani ne ko kuma dai zai sakaci ko kuma rashin gogewa da rayuwar da sai ya sai ya abin da ba daidai ba, ka iya zuwa gidan ka tambaye matar ka in kana da ɗan san ko ko to sai ya rinka zuwa yana tambayar ka cewa ya ne ake ciki wa taqul lahu sai ni'mar rajulun min rajulin lam yata lana firashan wa lam yufattis lana kanafan منذ أتيناه kai ma dalla da wannan mutum ma dalla da shi ba Allah lalle ba lana firashan ya taba kunci a kan shi kudin mutum da yaro wala min fattis lana kanafan bai taba yayi mana hijabi mutum da yaro da gele na a ciki na bai taba kunci ne sai ko kunci wanda a tana mutum da muka ruwa dallan da rike wato wanda shi da ake cewa wai kamun bai ma yusu wal madaha zargi ake amma da kalmomin da sun yi kama da yabo ya za a ce ma dalla da shi falamma qala zalika alayhi yayin da hakan ya tsawaita gare shi zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ambata wa manzon Allah suna da mutum Allah ta tabbata gare shi an gane ko wato shi uban kenan kullum ya tambaye matar sai ji irin ansar suke ba wa to yana son ya hana dan shi wannan sallar dare dan ya biya hakkin matarsa kuma yana jin tsoron kare ya hana sallar dare kuma yayi idan kuma ya kyale haka ita kuma za a tuke tun da abin ya wuce iyakacin gefe iliminsa sai je faɗa maka hannu na yi wa ɗana aure kullum da yana bincika gidansa ya ke da abin da matar su ke shi bai taɓa kwanciya kan shi kwada ba bai taɓa cire hijabi su ke ga irin fa abin da suke faɗa mai za a yi fakala sai manzo Allah ya ce in ka ribi ka zo min da shi da zalika fa qala kayfa tasum sai na game da shi bayan wannan sai tambaye ni ya kike azumi kullu yau ki kullu kike qala kayfa tastatimu ya kike sauke qur'ani cikin kiyamul layl kullu sai nace kullu layla ko wanda dare sai na sauke wa zakara lahu ma sabaqa ya ambaci kwatan abin da ya gabata a ruwayoyin baya wa kana yaqra'u ala ba'd ahlihi as-sabu alladhi yaqra'u wato wannan sai ya fi bakwai din na alqur'ani da yake karantawa wato shi cikin da zai nan da wato takwas kenan da bakwai da wani bakwai zai ke takwas bakwai su muka 47 takwas su muka 50 to ana gurin da sai ce wa kana yaqra'u ala ba'd ahlihi as-subu alladhi yaqra'u wato bangaren da zai karanta da daddare nan wani lokaci sai kuma ya karanta shi ga wani daga cikin mutanen gidansa ya rubu minan nahar yace yau da daddare kira da yin kiyamul layli kuma inda zan karanta shi ne daga suratul hajj zuwa ƙarshen suratul naml ko daga suratul hajj zuwa ƙarshen suratul qasas bari in karanta da tilawar ta yi daidai ya karanta a jiyayi dan da daddare da dadin yin kiyamul layli an gane ku to a haka ya arzu min nahar yakan bijirar da wannan ya bayyana abin da yake so ya karanta da daddare ga wani da rana ya kuna akafa da billahi da dare yayi zan zo abin ya musu sauki wa idza arada an yataqawwa idan ya so kuma ya karfafi wato abin nan jikinsa afara ayyaman yakan sha ruwa wadansu kwanaki wa ahfa wa samu mislahunna sai kiyaye su sannan kuma ya sake azuntar kwatan kwatan su karahiyata an yatruka shay'an farqa alayhi nabi sallallahu alaihi wa sallam wai dan tsoron kar ya bar wadansu kwanakin da sun yi da annabi za a rinka yi wa gobe a huta a rinka yi wa gobe duk da haka idan matsatsi ya wata sai ya ajiye azumin ya rike ba duk da haka sai ya kiɗi da ge kwanakin da ya in sha ruwa din to kuma daga baya idan ya zo fara kuma sai ya jira
sannan kuma sai koma ya mu dawo tun kare kun yau mu rufe da yau dan jin tsoron kare baro dan su kwanakin da rajin su da annabi ya ce ya amince bai fara da ce amma ba ya ne bai mala yace kullu hadhihi riwayat sahihatun wa dhamma fi sahihayn wa qalilun minha fi ahadith wadannan riwayoyi galibin su suna cikin bukhari da muslim ne kaɗan ne ba wanda suka fitar da cikin bukhari da muslim amma dukkan su dai ingantattu ne dukkan su wannan riwayoyi ingantattu ne a cikin dai wannan hadisi babban abin da za mu fahimta ɗaukar sannu-sannu cikin al'amura ko mu ga cewa ashe kowane mabocin haƙƙi ya kamata a ba shi haƙƙinsa wato daga cikin su kuma akwai mace akwai ɗa sannan kai kanka lafiyar jikinka da ƙarfafin jikinka kar ka ɗora kanka irin abin da ba za ka iya ba wato na fulfuli ka ɗauki daidai wa daida an gane ko وعن أبي ربيعي حنظلة بن الربيع الأسيدي الكاتب أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لقيني أبو بكر رضي الله عنه فقال كيف أنت يا حنظلة قلت نافق حنظلة قال سبحان الله ما تقول قلت نكون عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يذكرنا بالجنة والنار حتى كأن رأي عين فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عافتنا الأزواج والأولاد والضيئات فنسينا كثيرا قال أبو بكر رضي الله عنه فوالله إنا لنلقى مثل هذا فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نافق حنظلة يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما ذاك قلت يا رسول الله نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة حتى كأن رأي العين فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيئات نسينا كثيرا فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تقولون عندي وفي الذكر لسافحتكم الملائكة على فرشكم وفي غرفكم ولكن يا حنظلة ساعة وساعة 3 مرات رواه مسلم. وانا حديثي أنكر بوشي daga Abu Rabi'i shine Hanzala ibn Rabi' al-Usaydi al-Katib marbuc ahli kitabi Rasulullah ɗaya daga cikin marubuta lokacin manzon Allah fa na cikin sakatarorin manzon Allah ke wanda manzon Allah ke umarta in zai rubuta wani ga wani wuri cewa ne rubuta ga abin da zai ga abin da zai su rubuta ko wanda idan an saukar da waya ce su rubuta ko kitabul wahyi marubuta wahyi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan tsari da ilimin idara gudanar da harkokin jama'a ko harkar mulki yanzu Allah ya zo da shi a lokacin sa a daidai tsari irin nan kaga akwai marubuta lokacin sallallahu alaihi wasallam kana sai yace lafiya ne Abubakar shi wannan wato Hanzala yace Abubakar ya gabu da ni fa kana yace kaifa anta ya Hanzala ya Hanzala ya kwana biyu kuntu sai nace da shi na faka Hanzala kai Abubakar gabu da ni Hanzala din ya zama munafiki yana nufin kansa kada sai Abubakar ce subhanallah ba ta kuwa ne subhanallah me kake faɗa a sai kalmar subhanallah ana faɗar ta yayin da wani abu na mamaki ya faru ko wani abu mai daure kai kuntu sai nace na kuno inda rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam muka samu kanmu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yuzakkiruna bil jannati wan nar yana tunatar da mu aljanna da nemominta wuta da azabobin da ke ciki hatta ka an na ra'ayi aini kai idan ka mu kace gashi mun ga aljanna ganin ido ko wuta ganin ido mun samu cikakken yaki a lokacin fa idza kharajna min inda rasulullah amma da mun fito daga majalisin manzon Allah an fita daga wurin karatu mun shiga harkokin duniyar mu afasna al-azwaj wal aulad wa dhi'at sai da mun tudanyi da matan mu yi wargi da su yi wargi da mu wal aulad mun tudanyi da ƴaƴan mu muna ta zama tare da su da wasannin da za su dauke mana kewa wa dhi'at da kuma sana'o'in mu a dhi'at ba da sina kafiran
sai kawai da yawa ma manta da abin da aka faɗa da na labarin aljanna da na labarin mata sun ɗauke mana hankali, ya'ya sun ɗauke mana hankali, sai gurgurlan mu na kasuwanci ko sana'o'i sun manta da mu da wa'azin da muka rufiya daga cikin lokacin sa akwai fa to shi an zalla sai ke kirga wannan a matsayin munafunci tun da lokacin da ake wurin manzon Allah ke bayanin aljanna da ta kamar ana gani da ido wuta da ta kamar ana gani da ido to ya kamata ko yawon mutum ya je dawo ko Abuja ya tafi neman kwangilarsa ya je dawo duk a hanya ya rika ganin kamar ga wuta nan ga aljanna in ba haka ba ku dubai da imani ke shi a fahimtar an zalla قال أبو بكر سي أبو بكر يتي رضي الله عنه والله إنا لنلقى مثل هذا الشيء بقى والله ما هكا مكيش in ana wa'azin nan masarana sai mu shi ma da duk cikin mu an sassare mana gwiwoyi amma idan ba ka koma gida cikin iyalin mu shike nan kai ka ce ba mu bane ba kowa ya ci gaba da warki ko da iyalinsa ko ya ci gaba da hira da ƴaƴansa ko ya ci gaba da harkokin noma ko duniyarsa yace fantalabtu ana wa abubakar hanzala yace sai muka tafi ni da abubakar siddiq hatta da kanna ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har sai da muka shiga wajen manzon Allah fa qultu sai na ce ga manzon Allah na faka hanzalatu ya rasulullah ya manzon Allah hanzalatu ya zo guda ina nufin shi karan kan fa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa ma za manzon Allah ce me ya jawo haka menene abin da ya jawo wa hanzala munafiki qultu sai ya rasulullah nakunu indaka tudhakkiruna billahi wal jannah mukan kasance wurin ka kana tunatar da mu wuta da aljanna hatta ka anna ra'ayil aini sai mu rika ganin kamar ga wutan na a idan mu ko aljanna a idan mu bai za kharajna min indik amma da mun fita daga wurin ka afatna al-azwaj wal awlad wa bai'ati nasina kathiran da mun tsinganyu da ƴaƴan mu da matan mu da sana'o'in mu ko harkokin mu shike nan sai mu manta da yawa daga cikin abin da ka faɗa da su sai dan kadan zamu iya tuna ma'ana harkokin matan na mantar da motsin al'amura ko harkokin ya'ya da فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال الله تعالى والذي نفسي بيدي kira rantsuwa da wanda zai nake hannun da shine Allah law tadumuna ala ma taquluna indi da ce kuna da waba akan halin da kuke samun kanku ciki yayin da kuke wurina wa fi zikri da ce kuna da waba kuma cikin zikiri da sunan Allah da sunan wuta da sunan aljanna a koyaushe a ce kuke ba wani miki da za ku manta da hakan da za ku hukumul mala'ikatu ala kursiku da mala'iku sun sauka sun rufe musafaha da ku a kan kudin wa fi tursiku da kuma akan hanyoyin yake walakin ya hanzara yake sai dai ya hanzara ba haka abin yake ba sa'atan wa sa'atan lokaci sa'atan wa sa'atan lokaci bi ma'ana sa'atan li ada'i ibadati wa sa'atan للاتجاه بالدنيا وكان لوكتن في ibadodi wadansu lokutan kuma ku nemi duniyar ku haka al'amari ke ba da za a ce an tarje muku duniya suka kuma wani kuma ne inda har ba za ku manta da wani abu da sai a dauke muku bukatar ci bukatar sha bukatar mace bukatar gida bukatar komai da aka dauke wannan to shine kullum za ku rinka cikin zikiri yadda malaiku suke fadi wannan laila wannan hara la yasturu amma tunda akwai bukatar ci akwai bukatar sha akwai bukatar bacci akwai bukatar kaza to babu yanda za a ce kuma wannan zikirin da suna Allah da suna komai ya mamaye dukkan lokuta lokacin zikirin da sallah din sai a yi duniyar ta kamanta da ku lahira yadda ita ma lahira ko ba ta kamanta da ku duniya dan ko wani zikirin da zaka ka fara shi ma za ka bukaci a cikin kaga dole ka ajiye shi da kake ma abinci shi ne manzo Allah ya yi sa'atan wa sa'atan ma'ana sa'a ta farko yana nufin ta ibada ce sa'a ta biyu kuma ta bi da al'amuran duniya ashe kenan ba za ka haɗa duka ba ka ce duka sa'o'in na duniyan ne kamar yadda ba za ka haɗa duka ba ka ce duka sa'o'in na lahiran ne sa'a guda nawa da hada kirji biyu sa'atun lid-dunya wa sa'atun lil-akhirah dole sai kai haka sannan a samu balance tsakanin bukatun jiki da bukatun zuciya al'amuran duniya su gyara bukatun jiki al'amuran lahira su gyara bukatun zuciya wanda da zuciya da jiki da masu da tanada an gane ku bisa je idan mu kuma ta ba a ruwa juma'a na karanto mana asar din wajen faɗi wanda ya mai wanda yake cewa ba sa cikin zababbun hukumar ummar musulmi waɗanda suke barin duniya wai domin lahira dan neman lahira kawai su kyale duniya su ce ba ruwansu da aiki ba ruwansu da sana'a ba ruwansu da kasuwanci ba ruwansu da gida ba ruwansu da abinci mai kyau wai su yan neman lahira
ce wannan ba sa cikin zaɓaɓɓun mutane, ba sa cikin zaɓaɓɓun kuma wanda za su shiga da duniyar kaɗai su manta da lahira. Yace zaɓaɓɓun cikin al'ummar musulmi su ne man akhadha min kullin bi nasib, wanda kowanne ya ɗauki rabon da ya dace ɗauka a ciki. A harkar duniya ba ya da rabanci da sakaci, a harkar lahira kuma ba ya da kiyya wajen ayyukan ibada da kaza duka guda biyun ake haɗawa. Dan shi ne ka'idar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Da dai karka haramta wa mutane neman duniya su sai su nemi ta yi sana'a, yi kasuwanci, su yi noma, yi komai. Da kai kuma kar kuma neman duniya ya mantar da mutane lafiyar su. Ina za ka aiki, sai kake aiki, sai da ina aiki, komai aiki. Mitin ba kiyamun laili ba karatun Qur'ani ba zikiri ba salatin annabi. Mitin sai ka ce wanda za su kama Amerika da yaki. Ai ta mitin da siyasa kenan a fara mitin tun da karfe 8 da dare har 8 na safe. Mitin me aka kulla? Duk wannan mitin din 95 cikin 100 fa yadda za a fito ne, yadda za a tabbar wani ko yadda za a ci zaɓe a yi sata. Na amfani wannan mitin ba su da amfani. Da haka dole sai mun haɗa guda biyun ke. Qawluhu rubi'i yace manzo Allah ya faɗi sa'atan dinan salatan marratin har su uku yake mai tauna. Walakin sa'atan wa sa'a. Qawluhu rubi'i bi kasr ar-ra wal qusaydi bi dhamm al-hamza wa fath as-sin wa ba'daha ya'un maksuratun musaddada. Rubi'i sunansa za a yi wa raɗin nan masa da kasa. Sannan al-Qusaybi din nan nasabar nan wato alhamza din za a yi masa dhamma, sin kuma a yi masa fatha bayan sa gaya wanda take mai wato ainihin wata da kasa nan da shadda. Qawluhu afatna da yace afatna al-azwaj wal awlad wal dhayat huwa bil 'ayn wal sin al-muhmalatayn. Ana rubuta shi da sinun din da ba ta da dubo ba shi mai ruwa bace ba sinun ce da kuma wato bil ayn wa sin da kuma ainun din da yake ba ta da dubo afatna ay aladna wala abna. Da mun fita daga wurinka sai mu je mu shagaltu ko mai tawasa da matan mu da kuma ƴaƴan mu. Wadai'at abin da kin ji da wadai'at al-ma'aish hanyoyin rayuwa ne wadai'at hanyoyi da tafarki na rayuwa. Noma, kasuwanci, aiki, duk wannan cikin sai'at. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذا هو برجل قائم فسأل عنه فقالوا أبو إسرائيل نذر أن يقوم في الشمس ولا يقعد ولا يستظل ولا يتكلم ويصوم. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مروه فليتكلم وليستظل وليقعد وليتم صومه. an ga hadisi daga Abdullahi dan Abbas Allah shi kare da a gare shi yake cewa bainama annabi sallallahu alaihi wa sallam yakhutub yayin da annabi ke hutuba wata rana idza huwa bi rajulin qa'im sai ga wani mutum a tsaye kowa da zaune shi yana tsaye fasala anhu sai manzo Allah tambaya ce ba Allah nan ne yake tsaye ne ya tambaye ko wannan kin da yana tsaye ana hutuba me yake ne fa qalu suka ce Abu Isra'il wannan Abu Isra'il ne wato da daga tsaye nazara an yakuma fi shams yayi bakance ne zai tsaya a rana wala ya kaudu ba zai zauna ba wala ya tazil ba zai shiga inuwa ba wala ya takallam ba zai magana ba wa yasu ko bakinsa da azumi haka zai yi yin gaba daya wanda ya dauko da a tsakiyar da azumi a bakin ba magana ba zama ba shiga inuwa har sai an kai azumin a haka ya riga ya yi wa Allah bakance sai ya yi azumin yini ɗaya a cikin wannan yanayi. Faƙalar da biyu sassanon sai manzan Allah ya ce muruhu kwale ta kallon ku ce da shi ya yi magana. Daga annabi zai san sabai gudayoyin da ke ciki ya yi magana. Wani ya tazil kuma ya shiga inuwa, wani ya kawun kuma ya zauna, wani ya ci masa mahu amma azumi ya shiga kayansa. Sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an saka bidiyoyi cikin al'amuran kafin ibada ta ce. Dan shi ne tacewa, ko kuma wannan tace
ibadoji ne dama idan ana bin ba a rukun shi ba za a yi tashi ibada don kowane da ibada ya zo da mai cikin ne mai halar istighfari da kiyamun lail da waye ba za ka gane waye ke kan dalili waye ke kan kuskure da mai addu'o'i ba za ka gane wanda addu'a ta yi daidai ko bai daidai ba kowa sai ka ɗora kan kenan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan mutum baya yin bakance sai da abin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutumin da ya bakance zai azumi ya halatta, amma cewa zai yi azumin amma a tsaye ba zai zauna ba, a rana ba zai shiga inuwa ba, kuma zai shiru ba zai magana ba, kaga wannan duk ya saba da sunan manzon Allah. Sai manzon Allah ya kore waɗannan al'amura guda uku, amma sai ya kyale abin da ke shine azumi ce wani yutimma sawmu. Rawahu Bukhari, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Babu fil muhafazati alal a'mali. قال الله تعالى ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله الحديث. وقال تعالى ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. وقال تعالى ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وقال تعالى واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. باب في المحافظة على الأعمال. wannan babu ne da yake magana dangane da kiyaye ayyuka. Wato wannan babin ya so yayi alaka da babin baya, amma kuma na bayan daban wannan daban, akwai ɗan bambanci tsakanin su. Babin da ya wuce na baya yana magana ne akan tsakaita aikin, kuma kar ku manta da cewa idan an ce tsakaita abu ana nufin yin sa tsakatsakiya, to wannan yana shafar ababen da suke da nafilfili, amma in ba haka ba wajibi yadda ya zo haka za a sai sai uzuri ya sa ba a iya za a ɗauki matakin biyu, wannan wani abu ne daban. Amma da tsakaitawa shi ne ɗaukan abu tsakatsakiya, kar ka yi sakaci kuma kar ka wuce inda ake bukata, shi ne ka tsaya tsakiya. Amma wannan babu kuma abin da ke nufi kiyaye al'amurra, abin nufi kada ka ɗauki tsakatsakiyan kuma ka kasa kiyaye shi. Yau da gobe idan ka tsaye kana yi kuma sai ka zo ka watsar. Wannan shi ne komai wahala. Wannan muhafaza shi ne malami babu ya kai. Ma'ana idan ka ɗaukan wa kanka kullum za ka yi karatu na ido ɗaya, duk wata biyu za ka sauke kenan, ko kuma za ka karatu ido biyu duk wata za ka sauke, to ki kiyaye wannan abin da kai saka ciki. Kar dan kayi shekara biyu kana yi ka wasa. Kafin su dama za mu ɗauki ɗan su ibadoji muna yi, to amma daga baya sai mutum ya yi wa wasa. Banda ma ibadoji idan ka lura kamar yadda na sha faɗa wasu lokuta na baya, ko da zuwa karatuttuka da halittar karatu mataki ne. Akwai lokacin da idan mutum yana sabon zuwa masallaci za a bi shi a sahun gaba ne, sahun gaba na biyu zai dace a kan haka. To in dai ka bi shi in ba wanda Allah ya wa gaban ka karɓi da wuya zai shekara yana haka. Da sun saba da malamin da yake karantarwa da wani su malam ya zama abokinsa kuma karatu ya rauni ke. Abin da zai faru shine duk lokacin da za a zo karatu shi ya zo da ya ji wa'azin da malam zai wa mutane ban da shi ya riga ya fahimta. Kaga da yawa daga cikin hada suna da suke ɗauka. Shi yasa ko za a je wani wuri a zuciya ce da Allah mala a musu wa'azi a kan kaza da rinda akwai masu kaza. An ɗan kwankwace su da musu wa'azi. Ma'ana shi ban da shi. Shi ya riga ya ce da fahimta ne za a yi musu wa'azi. Shi ba da shi ake. Za a gama su tsawon gaba sun wani ko wasu tsawon nan na gaba ba wai ladar su da sai wai ɗin yawa ne. To kawai suke na ɗan ka zama ɗan gari a cikin sunna kuma suka je zuwa tsawon gaba. Sai tsawon ƙarshe manzon Allah yake cewa fa da kun san abin da ke cikin kiran sallah da sahu na gaba wallahi da ba za ku yadda ba sai dai a rinda yin ƙuri'a. Ya za a yi kullum a cewa zai kira sallah ko kullum wani na sahun gaba saboda falla da ladar da ke. To amma sai da mutum baya iya sabaci wanda wannan halittar karatun ke haka waɗansu ayyuka sai mutum ya fara ayyukan alkhairi rini sai ya watsar, sai ya fara sai ya watsar, sai ya fara sai ya watsar. To wannan duk bai dace ba. Wannan babu zai koyar da mu al-muhafaza al-amal. Ubangiji ta'ala ce alam ya lil ladina amanu, sun lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani an takhsha qulubuhum, zukatansu sun risuna
da zikirin lahi da ambaton ubangiji ai ya kamata qur'ani ya canja musu halayya. Yaya mutum na da awar imani qur'ani baya canza halayyarsa, hadisan manzon Allah ba sa canza halayyarsa. Malam ya kawo bangaren ayar amma bai kawo inda mahallin shahri yake cike dan haka sai an karasa za a je wajen mahallin shahri. alami an lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Har yanzu lokaci bai yi ba zukatan su karkata su lambata da ambaton Allah da kuma bin abin da ya sauka na gaskiya. wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Mahallu shahidi Allah ce kar su kasance kan ladina utul kitaba min qabl kamar wadanda aka bai mu littafi da fa tala alaihim al-amad yau da gobe sai ya tsawo gare su ba ka farko lokacin sun zuciya da ke da shi. Ma'ana da farko sun yi imani yau da gobe su suke ganin kullum kai sai da rasu suka da daga baya su kawata. Ina fata mun fahimta. To wannan adamul muhafaza din yana tusar da ibada. Saboda ka iya faru abu kana rumi kana tafiya. Da ka zo kawa kana kwanakin ka na karshe to kuma kin sha dauki rayuwar ka cikin wannan halin. Shi yasa manzon Allah ke roƙon Allah kyakkyawan cikawa shine a cika ana cikin ayyuka da dai kuma ya zazar da cikin hadisin Abdullah dan Mas'ud inda hadatu la ya'muru bi amri ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'muru bi amri ahli an-nar fa yadkhula. Mutum zai ta aiki ne aljanna har sauran kaga da yace wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amad. Da yau da gobe sai tsawo gare su mai faru fa kasar kulubu mu sai suka san suke da bayan ku ga littafi a yau da gobe kawai suke ga abun ya tsawo an yi jiya an yi da za a yi sai abu ne. Yasa ko da sahabbai lokacin da farkon musulunci suka ce da dukiya da yawa wajen yaki dan daukar kalmar Allah da aka zo aka fi daular musulunci a Madina suka ga musulunci duk an fara da hafa sai suka zo suka yi mitin suna shawara cewa to za mu kashe kuɗi da yawa tun da musulunci ya riga ya ɗaya yanzu kuma sai mu dan matsayi bakin aljihun mu dan mu cike gurbin da muka samu a farkon jihadi yanzu ya kamata kowa ya yi kafa sai Allah ya saukar da aya yake wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka ku ci gaba da ciyarwa kar ku jefa kanku halaka. Wannan kamiyar da ku cewa bari ku daina yanzu ai da kai kaza da nayi kaza yanzu bari in daina sai ka kai zuwa ga halaka. Sai so ake adawo ma ta har zuwa mutuwa. Ya da kar wanda yake fata kar wanda ya bari sai dan yawa da hankali da dan kai wani aikin alheri a baya ka dauka ya isa wanda dai da ma ya isa ai yanzu ba sai an kara ba. Akwai da dama suke aikin alheri yanzu idan ka je ka ce da Allah ya isa haka mala an mata mana mun yi kaza bai dace mutum ya wannan sai dai ka ɗauki saka ta kyawun da shi za ka iya amma karka da mafi alherin kwanakin ka cikin kwanakin duniya kwanakin da aka tambaye ka dan ana kyautar da kankana da akwai ne in aka samu garanti in baka da kokobo to ba za a tambaye ka ba to ka kuwa ba za ka so ka kai wannan matsayin da za a ɗauka duk ba kokobo to ba mu ne so ya talauci ne Ubangiji ya ce tun makafai na ana asari yin rusulina sannan muka bibiki bayan su wato su manzanni kenan dan ya ambaci manzanni kafin ya kawo nan ko wala kada sunna Muhammad Ibrahim wa janna fi zurriyyati min nubuwwatihi tun makafai na ana asari yin rusulina wa kafaina bi Isa ibn Maryam sannan muka bibice su da annabi Isa dan na Maryam wa atainahu al-injil muka ba shi littafin linjila wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'afatan sai muka sanya tsananin tausayi a zukatan waɗanda suka bi shi al-hawariyun din nan kenan lokacin da annabi Isa ya san sai man ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansarullah suka ce mu ne ansarullah to su ne Allah ya sanya tsananin tausayi a cikin zukatansu wa rahma da jin kai wa rahabaniya da gudun duniya. To amma wannan rahabaniya din sai Allah ya siffanta ta da cewa ibtada'uha ma katabnaha alayhi. Da tausayi da jin kai Allah ya sanya amma rahabaniya ibtada'uha wa rahabaniya ta ibtada'uha shi wannan gudun duniya sunan suka kikiro suka kara ma kansu
a cikin ibada su ma'ana kamar nafila ce ma ka tafi na ha alaihim ba mojabta a kansu ba illabti ga arduwanillah sai dai sun yi hakan ne dan neman yardar Allah kadai ma'ana dan ubangiji ya yarda su to me ya faru ba ma ra'auha haqqal ayatiha ba su kiyaye ita rahabaniyar ba hakikanin kiyayewarta irin yadda ya kamata a tsare ta ba su tsare ta yadda ya kamata ba mahallin shahid cikin wannan aya wajen warabaniyata ne ta da'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah ga rahabaniya shine tsabar gudun duniya da suka jawo kansu ba Allah ne ce haramun ne ka saba turare ko haramun ne ka ci kaza ko haramun ne ka ci kaza ko ka ci mai dadi ba shi ne ce musu haka ba amma dan su tsarkake zukatansu daga dattin duniya sai suka haramta wa kansu wato suka rika nesantar waɗansu ababen da Allah bai ce ku nesance su to amma daga ƙarshe da abin yayi yawa sai suka kasa tsarewa da kansu kuma wata rana sai su koma kan abin da da su daina ina fata an fahimta shi ne ma'anar ba mara auha hatta ayatina shi imamun nawawi mahallin shahidin sa cikin ayar wajen fa mara auha hatta ayatina ga abu sun zo sun ɗauko wa kansu na fili da yawa amma sun kasa kiyaye sun watsar dai ita wannan rahabaniya din a su cikin addinin su a wancan lokaci mustahabi ne ba wajibi bane ba da Allah ya ce ba ka tabbana ma'ana bin wajibta ba rashin wajibta ba yana bin ba dole bane ba yana wanda mun fahimta amma ba wajibi bane to sai suka dauki ayyuka na nafila masu yawa shine rahabaniya da karshe kuma sai suka kasa tsarewa suka watsar to sai ake zargi kan wannan watsar da nafili da suka yi wanda dama ba wajibta musu akai ba bai kamata ba in sun ɗauka su watsar da sai su ci gaba da shi a kan ina fatan kun fahimci ma'anar ayar don wani malami dan bid'a a nan da rige da wannan ayar ya mata wata fassara da a cikin talabijin da rediyo yake cewa wannan ayar na nuna duk abin da mutum ya kirkiro ya mai da shi addini ya halatta yace ko kiɗa ka kirkiro ka ce shine abin da zaka samu lada to ya halatta laifin shine in ka fara kiɗan ka daina amma mutukar da ka fara baka daina ba ka ci gaba da yi har ka mutu ko shi in rawa ce ka dauka ita ce addini laifin shine ka daina amma in ka ci gaba da yi har ka mutu kana rawa to shi ke aka ce biyar mutu ya ce gashi Allah ce wa rahabaniya ta nifta da muha rahabaniya da suka kirkiro kan ma ka taba na ha alai ko mojar ta ba illa ta ga arzuwanillah sai dai sun yi hakan dan neman yardan Allah amma ra'au a haddar ayati amma ba su kiyaye ta gidan kiyaye sai ce kaga zargin da ake yi rashin kiyaye bid'a amma ba wajen sun kirkiri bid'a ba haka ya fata rashin kiyaye bid'a inda suka kirkiro sun ci gaba da shi ke to yanzu a nan gurin in kana so ka tattauna da mutum tattaunawa ta kusa karkashin wannan sai ka ce shi waɗannan mutanen da ake magana akan sun kirkiro abu abin tambaya shine menene abin da suka kirkiro din ai Allah ya nasarta abin da suka kirkiro shine mai rahabaniya ta suka kirkira wanda ita ba su kirkiro komai ba Allah ya ce rahabaniya ta nifta da uha daga addabin yahudu da rahabaniya ma ka tabana ha rahabaniya alaihim illa ibtiga ridwanillah rahabaniya ce da rahabaniya kuma shine gudun abu mai dadi gudun tufafi mai dadi gudun abinci da abinci masu dadi ka takaita ga mara dadi dan saboda zuciyarka ta yi abin nan so a cikin addinin su halalle yin haka ina fata mu yi duk da haka rahabaniya ce kadai ba wata suna da kulisar kawo ba kiɗa suka kawo ba rawa suka kawo ba wani menene suka kawo ba rahabaniya kadai wannan kenan kaga duk wanda ya kirkiro wani abu wanda rahabaniya shi kuma ya dace da wannan ayar bai dace da shi ba na farko kenan abu na biyu su mabiya annabi Muhammad ne ko mabiya annabi Isa ne mabiya annabi Isa ne annabi Isa kuma shari'ar sa daban annabi Muhammad kuma shari'ar sa daban da Allah ta kulli da anna minkum siratan wa minhaj annabi ya zo dan ya sauke wadansu ababai na matsaloli da masu wahala da ke cikin shari'o'in da suka wuce cikin at-Taurat da Injila kamar yadda nassun Qur'ani ya riga ya nuna yajidunahu maktuban indahum fit Taurat wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم محل الشاهد ويضع عنهم إصرهم وإذا الله ذو دين طولي ومتعدي إصرهم نوي لسكا توقو أكا أولا مسو أدوك
annabi Isa da lokacin annabi Musa cikin attara da jida an ɗora waɗansu nauye-nauye idan kai laifi sai ka je baitul maqdis ka tuba sannan za a karba. Isra'ilawa sun yi barna akan titi bayan sun fita daga Misra amma aka ce ba za a karba ba har sai sun je sun shiga baitul maqdis sun tuba an bai da in sun yi haka sannan za a karba. Mu ko duk inda kake yanzu idan kace ka tuba za a karba ba sai ka je maka ko Madina ba shirin tuba bane zuwa maka ko Madina. كان سريع سلوان جابر ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كان عليهم da waɗansu mari da suka ɗaɗɗaure su da aka zo aka kwance wannan marin a cikin shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa da manzo Allah da kansa sai ce la rahabaniyata fil islam ba rahabaniyanci a cikin musulunci wannan gudun duniyar da aka samu da a wurin hawariyun mu yanzu a musulunci babu ina fata an fahimta kan kura rahabaniyata su mu an rushe hadisin da ya daga cikin hadisai mafi ya tsawo cikin Bukhari hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da yake maganar ceto. Wannan hadisin an kawo gasasshiyar akuya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki karfasa guda ya haka yi yaga da bakin sa sannan ce ana sayyidu walad adama wala ni ne shugaban yan adam gaba daya ga kafar akuya a annabi sallallahu alaihi wasallam ya cizga ce ni ne shugaban yan adam gaba daya. Kun san saboda me suka ce mu sani ba mutane za su taru gaba ɗaya ranar tashin kiyama a kusan da ranar kusa da mutane suna son ayi hisabi kowa ya san matsayinsa su garzaya wajen annabi Adam su nemi abin nan ya bada hanzari a je wajen annabi Nuhu ya bada hanzari wajen annabi Ibrahim ya bada hanzari wajen annabi Musa a annabi Isa ya bada hanzari sannan a zo waje na sai in yi kaza in yi kaza in yi kaza mahallin shahid ga shi na cin na karfi sallallahu har kuma ya taɓa saboda an san yana sha'awar karfasar akuya ne ma wato bai hudiyan nan da za su sa masa kyau za ta yi pozinin ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta sa cikin ne cikin karfasar akuya ya ci sallallahu alaihi wasallam Allah ya kaddara abin bai zama shine abin da din sau a wannan lokaci to duk wannan kaga dalilai ne sannan sahabban da suka je suka yi addu'a wani mara lafiya ya warke aka ba su suka rukuya aka ba su awaki ko tumaki manzo Allah ce a je a yanka a kawo masa ne kaga duk ya fice rabaniya kuma yace cikin duniyar ku gaba ɗaya abin da ya burge mata na halal da turare kaga manzo Allah na sa turare sannan kuma gashi yana da mata duk wannan ne ne su kuma su wancan rabaniyanci ba ruwan da mata ba sa aure ma manzo Allah ko ce wanda suka fi balkai wanda suka fi yawan mata ne biyu ba da dalilin ana da mai tafiya mai shari'a ne biyu ba ya dalilin da kuma ba haka ne ku ba ya dalilin saboda wannan nauyin wani bangare ne na ƙara samun lada ko ga duk wannan ya rushe ne rahabaniyanci sannan shari'a nan Muhammad da mutane na wuta ya mutum zai dauki wannan ayar ya zo kafa mutane bayan an ce da kullun da Allah ne ku tsara cikin haka duk dai wannan yana daga cikin bangare na rafi kan irin wancan fasara wa qala ta'ala wa la takunu kallatina tadarrazalha min ba'di quwwatin ankasa ubangiji ta'ala ce wa la takunu kallatina tadarrazalha an faɗi wannan aya ne bayan faɗin Allah ta'ala wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum ku cika alƙawari da kuka yi tsakaninku da ubangiji idan kun yi shi wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha kar ku warware rantsuwa bayan kun karfafa zance da ita rantsuwar kuma daga baya ku karya wa qad ja'altum Allah alaykum kafila kun sanya Allah zai yi wakili dan lokacin da kake na rantsuwa da Allah zai yi kaza ka sanya Allah da shahid wa wakil kuma ka zo ka warware inna Allah ya'lamu ma taf'alun Allah ya san abin da kuke aikatawa sai ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha kada ku zanto kamar wanda suke warware kitsanta min ba'di quwwati bayan kulli an kasan da zai shi tunu ci da waro wanda Allah na fasarta masu warware alƙawari idan sun yi da mace wanda jiya ko shekarun ne sai kiso ta kukkulle gashin da yau kuma tana warwarewa da kanta kar ku yi warware alƙawari irin yadda mace ke warware gashin kanta an gane ko mahallin shahid anan gurin da Imam Nawawi ke so ma'ana suna bulbulin da ka daukan makanka kana yi da gobe kana yi da gobe kuma alƙawarin tsakaninka da Allah idan kai bashi haka kawai ba tare da rashin lafiya ba kamar wani yunkuri da na warware wannan alƙawarin irin yadda wannan mutum ke warware gashin kanta dokar ki haka
wa qala ta'ala Allah ce wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ka bauta ta ma ubangijinka har yaqini ya zo maka. Abin da ake nufi da yaqini shine mutuwa, ma'ana kar ka zo wata rana ka ce zaka daina. Wa amma al-ahadithu wa minha hadithu Aisha, a cikin hadisan da zai kamata zo wannan babi akwai hadisin Aisha. Hadisin Aisha nan me yake cewa wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi, mafi kyawun addinin da annabi ya fi sha'awa shine abin da mai shi ya dawo kai baya dainawa, idan an fara kar a daina. Wa qad sabaqa fil bab qablahu, wannan hadisi ko ya gabata tun can baya. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Umar ibn Khattab yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace man nama an hizbihi min al-layl, dukkan wanda ya barci ga barin hizbin da yake yi na dare baya zama cewa dole sai hizbi daya. Wani yanki da Qur'ani ka saba kullum sai kai kiyamul layl da shi, ranan sai barci ya dauke ka. Aw an shay'in minhu, ko mutum ya fara bai karasa barci ya dauke shi, fa qara'ahu ma bayna salatil fajr wa salatil zuhri, sai zo ya karanta wannan abu tsakanin sallan al-fajr da sallan az-zuhr, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a rubuta masa kamar ya sallaci cikin dare. Sai ne ka saba kullum zaka tashi idan sulusin karshe na dare ya zo karfe 3:30 ko 4 da ya raka a 10 ko 5 ko na makamancin haka, nan sai bacci da shi kawai ba. Ka saba shafa'i da wuturi kullum za ka yi, sai ranar ko ba kai kuma sai ɗauke ka baka tashi farka wasu abin da yake. To ya halatta karama wannan shafa'i da wuturin tsakanin ketowar rana da azhar. Ya halatta karama kiyamun lailan nan da ta kubuce maka wanda kullum kana yi, rannan barci ɗauke kawai kai ba, ya halatta karama ta tsakanin ketowar rana da mai sa'adar. Shi ne ma'anar man nama an hizbi al-hizbu nan wato yanki na ibada da ta saba gabatarwa, kila karatun Qur'ani ne kadai, kila karatun Qur'ani cikin sallah. To sai mutum ya rama shi bayan salatul fajr wa salatul zuhr, tsakanin al-fajr da sallan azhar. Idan yi wannan za a rubuta masa kamar ya sallace shi da dare. Wannan da ake bayar masu kiyamul layl hakan za a bata. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. أقول قول عبد الله بن عمرو بن العاص يجي من ذا الله يجي دني يا عبد الله كرك سمك مواني يا kasance da yana kiyamun lail daga baya ya watsar ya daina, to kai karka yi haka. Kaji dinnan manzon Allah nuna al-muhafaza, kiyaye abu idan an fara ba a so a ja da baya. Muttafaqun alayhi. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza fatatuhu as-salatu min al-layl min wajhin aw ghayrihi salla min an-nahari 12 raka'a. An karbo daga Aisha Allah shi kare ta gare ta tace manzo Allah ya kasance idan wani abu na sallar dare kwace masa min waje saboda wata cuta aure ko wannan sa kamar rijayar barci sallallahu alaihi nahari sai ashara raka'a, to sai tashi da rana sai ya sallaci raka'a 12 a madadin kiyamul layl da sai masa bai samu damar yayi ba. Duk waɗannan hadisai suna nuna mana abu biyu ne a takaice ba tare da tsawaitawa ba. Abu na farko al-muhafazatu al-a'mal, yan an fara aiki ba su madina. Abu na biyu halaccin ramu kiyamul layl da rana, idan da daddaren wani abu ya ce da kai ba kai ba ya halatta ka rama ta da rana kuma kuna da daidai ladan wanda ya yi da rana da daddaren. An gane ko suna da sai mu dakata haka, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladan, inda muka kuskure kuma Allah ya shafe mu. Assalamu alaikum. Kira sarkarin bayani kai cewa wanda da wanda da alai ta hatta wato wancan hadisi ga mutum da ke da Abdullahi bin Amr bin al-As, matar ka na da kiyasanka haka bakonka haka ɗanka da sauransu. Abin nufi idan ka ce kullum da daddare za ka yi sallah sallaci dare gaba ɗaya da ranar ka yi azumi kuma haka da zai ka take kullum, ba za ka samu karsashi da za ka iya yin sana'a ba, ballantana ka iya sauke nauyi ciyarwa na matanka da yaɗanka da shi kanka, ballantana kuma abin da ya yi sutura, ballantana abin da ya zubunci wurin zama da kyautatuwar halayyarsu, haka kuma abin da ya shafi kamar biyan karatu, kudin karatu, to da suna da nake a kanka.
ka ilmantar da ɗanka, ka ciyar da shi, ka shayar da shi wajibi ne. Yin wannan azumi kullum kuma nafila ne. Ku ce za ka zo ka yi nafilar da za ta wata sakar rushe wajibi. Shi ne abin da hadisi ke nunawa. Da haka nan kai da zai a kanka da ciyarwa da shayarwa wanda sai in ka fita kasuwa da za ta yi. In ka kwana kana sallah kuma ka tashi da azumi, to kai ma ka san dai zuwa da kasuwa da safe zai wahala bayan ka kwana kana sallah. Ko ka je kuma ka zarka zuwa da yadda ka samu wani abu kuma zai wahala kwarai ne. Ba ma idan ka sallaci wani ɓangare da dare awa ɗaya ko biyu ya wadatar, sai ga ba ka yi hasarin kyawun lalata gaba ɗaya ba, sannan kuma ba ta hana masu dai ka fita harkokin neman abinci kawai da saka a kankare kamar yadda aya ta nuna cikin zuwa Mozambique. Wannan ce idan aka samu waɗansu tawaga ta jama'a sun zo sun shiga musulunci kamar su zai kiristani, ya halatta kamar ta cikin su majanga su mayar da ita masallacin, ya halatta kawai abin da za a yi duk kurosin da ke ciki sai a goge, wanda za a iya gogewa ko sassafewa ko sa suminti a rufe shi, sannan a daidaita za a iya fitar da rihaba don an mayar da ita masallaci ba a yi laifi ba. Wannan kuma yake cewa mutum ne ya rasu, iyalansa kuma wasu samu labari da sai bayan kwanaki 30 da rasuwarsa, to sai malamai su ba su fatawa idan suka ce daga lokacin da labari ya zo musu ne sannan za su fara ta kaba, wadansu kuma suka ce a'a za su rasa kwanakin baya su ci gaba yanzu su hada da abin da ya rage musu kawai kenan. To sai suke yake son a faɗa masu cikin maganganun guda biyu wanda ya fi kwarin dalili. A fahimta ta wanda ya fi kwarin dalili shi ne wato zancen da ke cewa daga lokacin da labari ya zo musu za su fara ta kaba. Tun da ita ta kaba ba wai su ɗawar kwanakin ba ne ba. Na farko tana buƙatar niyya tunda ibada ce. Sannan kuma na biyu akwai ababen da mace za ta nisanta a cikin harkokin ta kaba, wanda yanzu tun da wasu labari ba duk wasu ne ta zo da abokai. Mace za ta bar ado, ba za ta yi ado ba da fuskar tufafi, ba za ta shafa turare ba, ba za ta yi wanka da sabulun da kai shi ba, ba za ta shafa mai da kai shi ba da sauransu, ba za ta shafa hoda ba, ba za ta sanya kwalli ba, ba za ta yi kitso ba, za ta bar gashi da yadda yake da, inda tana da kitso sai ta kyale shi a haka da ko inda yake kitso na ado ne ta warware ya bar gashin da haka sai ta fito da shi da kawai. Ado ana nisantar ado da sai wajen hafa itlaka har sai ta yi wata hudu da kwana 10. To kaga ba su samu labari ba sai da kai, don haka a kwanaki 30 da suka wuce ba su yi komai ba cikin waɗannan abubuwa, ba su bar waɗannan abubuwa ba, sannan kuma babu niyya. Da haka su taimaka inganci daga lokacin da labari ya zo musu ne za su fara kai da kansu a matsayin masu da kaba. Labarin na zuwa kayan za su cire tufafin da ke a cikin kayan da yake baya abubuwa fallasa, kuma da an fito waɗannan abubuwa a zai zuwa lokacin da za a gama. A nan da ke tsohon faɗakar cewa ko waɗanda suke tare mai ta kaba ba ta wanka, kuskure ne ta kaba za ta yi wanka, saboda mai kai shi ne ba za ta yi amfani da shi. Ko sai mai ta kaba ba za ta shafi mai ba gaba ɗaya, a'a mai wanda yake ba mai kai shi ba kamar lokacin sun yi hunturu za ta iya shafa da yankin jikin ke lalace gaba ɗaya. An gane ko? Wannan kuma wannan yake cewa da an yi musaffa an sauke Qur'ani a dare ɗaya shin akwai lada? Abin da ake nufi da musaffa galibi wanda ma ta sha Qur'ani irin namu da gida suke yi, wannan ya kama yi wani adadin ayoyi ko rabin izubi ya tsaya wancan ya ci gaba ya tsaya wancan ya ci gaba suna yin haka shi ne musaffa. Wai da an yi haka a cikin dare har aka soke Qur'ani ana da lada, ya danganci niyya, idan an yi da niyya za a samu lada wanda ina mu'amala da niyya wai na mai kullum riya ma'ana ita mudarasa ta Al-Qur'ani cewa zo mu yi karanci ciniyar Qur'ani, in karanta ka saurara ko kai karanta ni in saurara ko ka karanta nan ni kuma in karanta can muna yi bayayya, wannan bayawa ka fara sai fa ki su yi kokari na kula da abin da Allah yana haka da malaika da guri
cikin Ramadan. Da haka idan mutane suna yin haka don saboda farawa kansu karfin tilawa da suka da shi na Alƙur'ani, wannan babu laifi. To amma inda kuskure yake idan ana yin kuma don wadansu ababai daban waɗanda ba wannan ba. Kamar lokacin zai kasance musaffar nan ana yin ta gidan wani attajiri saboda ya yi sabon gida za a je musaffa a sauke Qur'ani. Kaga anan wurin ya zama bid'a kenan. Da ba ce da mutum ya yi sabon gida ko sabon kantin kasuwa ko zai buɗe wani supermarket sai gargaya sun je sun sauke Qur'ani ba. Allah bai ce haka wannan Allah bai ce haka. Amma in suna yi tsakanin su dan mudarasa al-Qur'ani wannan babu laifi. Sai dai saukewa cikin dare din ne zai zanto ba zai ba da dama a karanta Qur'ani ya ja fahimce su ba. Allah ce duk wanda ya karanta Qur'ani cikin abin da bai kai kwana 3 ba, to bai fahimci Al-Qur'ani ba. To za ka samu kuma galibi tun da karatu ne namu na gida, malaman suna yi ba ta jiki a gurgurde ake tafiya kuma ba ma a nan tsawo sosai. To wannan su ne kurakuran da za a nisa da shi karatu su ake aiki a tafi da kuma kiyaye ka'idojin karatu. Wannan yake cewa wani lokaci yakan yi waɗansu ayyukan da amma lokacin kuma sai samu kansa cikin nishadi, wani lokacin kuma ya samu kansa babu wannan nishadi. Saboda haka wata rana sai ya abu mai kyau, wata rana kuma ya yi shi gashi nan dai sama sama. Ya sa ya da irin wannan matsalar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna irin haka da iya faruwa. Wani lokaci ka ji ka kana da nishadi cikin wani aiki na ibada, wani lokaci kuma ka ji ba wannan nishadi. To sai manzon Allah yake nuna cewa idan kana cikin wani aiki da ka saba yi da ibada, ranar sai ka tashi kana cikin yanzu sai ka ji duk baka da nishadi. To nan take sai ka bar wannan aiki, tunda rashin nishadin zai sa ba za ka je ka tashi ba. Sai ka canja da wani kalar aiki a nan take. Kamar za a nuna cewa kowane irin mai aiki sai ka samu yana da sirra shi ne da sirra. Wani kullum sirratin fatara, dukkan wanda yake da wannan nishadin kuma wasu nishadin zai zo ya rauni. To fa man kana fataratuhu ila sunnatin faqad ihtada wa man kana fataratuhu ila bid'atin faqad dhalla aw qawla sallallahu. Yace to duk wanda da yayi rauni sai ya bar wannan aikin ya koma wani daban, to ya shi. Amma wanda ya da ya rauni sai ya bar wannan na alkhairin gaba da ya je ba da cikin wata bid'a ya ce to wannan ya bata. Abin fifi dai ka iya samun nishadi, ka iya samun rauni nishadi. In ka samu rauni nishadi sai ka canja da wani salon abin nan. Kamar misali to kaddara kana cikin karatun Al-Qur'ani da dare sai dole nan ka ji ba nishadi, kana karanta ma baka iya hanzarto ma'ana. To ya da wannan sai ka ci gaba da wani zikirin daban, ko da zikiri daban, ko wani hailala daban, ko duk wannan ya fuskara inda dare ko dare mai sosai ko kuma da rana, kaga za ka iya zuwa ziyara sai ka kanka jin ziyara wani da kawo wani ziyara ya zanto ne kayi alherin ko ya aiki. Wannan shine maganin wannan rashin nishadi din da ake samu. Mutum canza kalmar ibada da yake zuwa wata ibada daban a wannan lokaci. Na'am. A manzo Allah yana magana ne ga shi Annabi Dawud yake ba da labari a abadan nasu a lokacin sa ke. A lokacin sa. To me tace wanda da mu yi don wadannan suna da wahalar karantawa. Ana 26 na masallacin manzon Allah bayan sallah asuba da shi ne kuma ta shafi wata sallah na ka biyu da farko kabbara bakwai ta biyu da ta biyu kuma madini da ci shi ne ke so shi ne na bana nan bana 26 da sai mu ce na masallacin manzon Allah ta shafi wata sallah bayan sallah asuba ta biyu da farko ta kabbara bakwai da ta biyu da kabbara biyu kuma bana yin da ci salatul istisqa yi. Ina tabbatar cewa yana masallacin manzo Allah ya ga an yi wata sallah daban wanda ta daure masa kai.
kuma ga shi ba ranar idi ba ce ba ne sai salatul istisqai don suna salatul istisqai cikin wurin musamman kasar Saudiya idan aka sami koyaya kamfan ruwan sama sarki fahad da kansa yake yin magana cewa an umarci dukkan limamai da a fita a yi salatul istisqai duk kasa kuma wato cikin wani ikon Allah da an yi salatul istisqai nan da wuyar da an yi kwana biyu ba a ruwa ba duk kasar gaba daya wurin sai gaba sai duk abu da aka tsaya su kai umarni ne musamman daga ofishin shugaban kasa daɗin musamman gwamnati ko ba haka ba daga na ka ce an kafa shari'a a Kano gida wata rana haka za ka gane a ce duk abu da aka tsaya su kai haka sai ga abin ya abu da wani abu ya taso shi kenan malamai su yi bayanin ga yadda ake a musulunci shi kenan gwamnati kuma ta zartar su wannan zai ce mata sosai da sosai. Wannan kuma halittar ɗaukar mace akan babur na aca. Halittar ɗaukar mace akan babur ɗan aca ba. Ya ga kamata ba. Saboda akwai cuɗanya kenan tsakanin shi da mata. Sai dai ita dai matar da yakan ya kamata kar ta cira ta hau ɗan aca ba sai ga abin da ya zama ba ta da canji abinda nake nufi da ba ta da canjin sa larura sai za ta kai ta inda za ta je wanda dole ta je wuri amma saboda matsalar za ta je asibiti ne ba ta da lafiya ko za ta je ziyarar mahaifanta ko wani abu makamantan ka kuma ta zo ta yi iyakar tsayawa ta ne mota ta rasa kuma wurin ba za ta iya zuwa a ƙasa ba kaga wannan ba za mu iya haramta mata hawa masu ai wannan magana ta duk kaga mai yawa ba a iya zuwa a kasa ya zama lungu ya zama ba lungu sai ta ga wani wurin da ba zai iya wa mutum ya tafi a kasa ba za ta iya zuwa ba to kaga babu yadda za mu yi ce ba za ta hau a caka ba dan larura ce ya za mu yi ita ne ga mutum ba za ta hau za ta tsaya nan kuma dare ya mata kuma ta ke cikin wani garin da waɗannan ababen su ne kamata a rinke kalla don haka a wannan lokacin shari'a ta kan yi rangwame cikin abubuwan da gashi wani lokacin kurakure ne ko sabo amma don jin tsoron wata barna da shafi wannan na iya faruwa in ba a yi wannan karamin sabon ba ko na iya faruwa ko kuma wani zarar mai tsanani ya faɗa kan mutum shi a karan kansa an gane darurorin duk malamai suna bayanin wannan mutum yana cikin cin kifi sai kaya ta makale masa ya nemi ruwan da zai kora da ta wuce ya rasa a shi mun ta makale masa in yi wasa abin da iya kawo zuwa da wata babban matsala sai ruwan ba da sa kusa da shi zai sha don ta wuce ko kuwa malamai suna yin irin waɗannan bayana matsaloli na rayuwa suna nan da yawa abin da dai ake bukata shi ne wato yaya za mu yi mu tsara kanmu mu tafiyar da addini ke so mu rayu ba yadda muke bukata ba wannan abu da gwamnati da masu kuɗi don za su iya da gwamnati da masu kuɗi don za su iya idan masu kuɗi so ga dama za su iya fara kafin gwamnati idan gwamnati kuma ta ga dama za ta iya farawa kuma ta sa masu kuɗi din kuma su shi ne mai in za a jihar Zamfara da ke su galibi gwamnonin ba sa so muke faɗan misali daga Zamfara sai hasara ta rage kama waɗansu gwamnoni amma babu yadda za mu yi cewa misali ne sai mun buga gwamnati ta kashe kuɗi ta sayo motoci aka ware waɗanda mata kawai suke ɗauka namiji ba za a ɗauke su gwamnati ba ka mutu ko ba ne suna yi to kai ma yau idan aka ce kana da boss guda 4 ko 5 ko 6 kana dama ka ware guda 2 ka ce wannan ta ɗaukar mata ne kawai za su ɗauki da mutu sauran kuma su ɗauki idan kai haka sai wani ma ya koyi da kai wani ma sai ya koyi da kai duk gari sai ya zama haka a farkon al'amari kila ba za ku samu goyon bayan jama'a ba da zage-zage da hayaniya haka za a yi kai har mutane su fahimta galibi a bahaushe wani abin alheri bai taɓa zama sauƙarshe sai ya zage sai tafiya ta yi tafiya sannan yake gane abin alheri in dai kace za ka bai wa zagin hausawa babu abin da za ka yi a duniya na alheri san in mutum shashinci ke ba ruwansu da shi sai ta sakarci ba wanda zai ce ba komai amma in ka ɗauko alkhairi to sai ka yi wani don me har kawai wai zan da za ka yi
ya sauran da za ka samari guda 5 a unguwa daya, waɗannan guda 3 'yan kwaya ne, yan daba ne, zai sabon da su shafa da zan su komai ba za a ce komai ba. idan ɗaya daga cikin su ya fara zuwa masallaci ana sallar dangi da shi, sai a zuwa cikin babansa a ce ɗan sai ran da izala. Su ko waɗancan da suke shan giya ba a ji aka zuba ubansu aka ce ɗan kai na shan giya ba. Haka dan Allah ba ta shafa ruwa ba a garin da yawa. Ya sau nawa mutum yarsa ta lalace a ɗauke ta a mota a yi mai nune ta tafi yawo ta tafi fati da ko'ina, amma da ta fara sai ta yi gari da gida mana ta fara da shaka don da wani bakin kaya. Haka mutanen mu suka saba, to abin alkhairi sai sun faɗa da su. To amma haka za a yi, duk wanda yake so ne kawo gyara cikin al'umma sai ya ɗauki hakurin dama za a gari. Za a faɗa masa ba daidai ba, amma shi ya san dan Allah yake. Kare ce wasu ya yi ne yadda mutane su yadda kace da wannan ba shi ne abin da ya dame ka ba, ubangiji ya yarda shi ne babban matsalarka, kai bukatar ka Allah ya yarda, rashin yardarsa shi ne matsalarka, amma mutane na ruwanka da su. To amma kawai dan saboda tsabar ne wanda ce kai ne dai ka kawo na kawai ce dan dai ban hayas kawai balas ne ke so ka kawo, in ka kawo balas dai kowa ne za ka dauka ka dauki kawo nan mutane ka dauki bin adam ka dauki alade ma ruɗe ne. A ga wannan irin alhazan ne gida mu a da ba su abin da suke, wanda suka ɗauka kuɗi shi ne mutunci, kuma kuɗi ba shi ne mutunci ba. Duk al'ummar da kuɗi zama shi ne mutunci ta zama lalataccen al'umma. Wallahi tallahi duk al'ummar da ya zanto cewa ana following ɗin mutane da saboda kuɗi ta zama rikitaccen al'umma, ba ta san ma mai take ba. Abin da ake lura da al'umma har ta zama al'umma shi ne ɗabi'u na gari, halayya ta gari, mutunci, tausayi, kyautayi, jarumta, wannan ita ce al'umma. Amma ba kuma ma bayan kuɗi tsakanin al'umma ce. Sai ga mutum da dubban mutane a ƙarƙashin sa na ganin mai mutunci ne, amma ana so a sayi mutane shi sai a sayi shi kadai, an sayi dukkan jama'ar gaba ɗaya. Ko shi sarki ne ko malami ne, duk wanda aka bai wa rabin miliyan shi kenan an sayi shi, an sayi iradarsa, an sayi dukkan jama'ar da ke da ƙarƙashin sa gaba ɗaya. To da wace irin al'umma ce wannan? Saboda haka duk waɗanda suke da halin da za su iya kawo canji su za su kawo canji a cikin rayuwa. Kai ka fara ni in fara, ko muna ta cewa gwamnati ke doki mu matsala ba kar dai mu bari a yi ba sa so tun ba sa so saba jin kalmar shari'a har ya zama al'ada. Dole mutum yadda in yi waye gari sai ya sha ruwa zai rayu, kuma dole sai ya ji kalmar shari'a. Lamar ya yi kyau ko ina shari'a da kuma yana cin wanda da zai ga ake kome shari'a muke so, shari'a muke so da wani jan rubutu mai da aka haka ce jan rubutu wanda ce shari'a muke so. To da haka tun ba a son jin har kalmar ta zama an saba da jin dole suna na shari'an nan dai za a dade ne kawai ba ma dole sai ne wani da za a yi insha Allah dole sai duk wannan tayar da kular da ake da sauran da wani za a gama da kuma duk wannan munafikan Allah na kara ko wannan su ne suna ta faɗa duk mu gane su, in ba dan haka ta rubuta ba za mu gane cewa mutanen banza bane ba. Amma suke da jarar Buhari ya magana, Shagari ya magana, waye sa'in ka tagun dan mutane ya magana, wani da sai wadansu munafikai suna zazzage su suna ce musu mutunci. Su zagi zamfara su zagi su yi yarfa su yi wane ne, kaga sai ma gane da munafikai nan su fito. Mun gane su zindi kai wanda sun fito mun gane su. Saboda haka kaga ayyukan musulunci nan suna bukatar sai mun dage mu sosai da sosai. Ita sana'a dole sai an sa addini a cikin, ba sa addini ba sai zanto ramzin sana'a shine rashin mutunci. Yanzu fa har ya zama a ɗabi'ance idan aka yi maka, idan mai mashin irin ya kawo ya maka rashin mutunci ba abin mamaki ba ne, ya yi karamci shi ne mamaki. To yaya mutane za su bayar da sana'a su shi ne rashin mutunci? Haka idan masu tuka bas da cikin gari yan haya din nan ya zo ya wuce gaban ka ya yanka ya taka birki ya yi rashin mutunci, shi ma ba kuma mamaki ba ne, dama haka aka saba yi. Amma ya tsaya ba ka wuce shi ne mai
abin mamaki dan Allah ya za a yi albarka in mun mai da sana'ar mu ta zanto alama adresi na rashin mutunci, ya za mu yi albarka? Shi yasa sai mutum ya tuka hayas har ya mutu na direban hayas, shi ne mallaki hayas din ba, ko ya ta kabu kabu har ya mutu na kabu kabu, shi ne mallaki mashin da shi da kansa. To ya za mu yi albarka idan muka ɗaukar shi mutunci ne dai? Kai sana'ar ka so kake yi wato ka inganta ta, a gane sana'a ce ta masu kima, ta masu daraja, ta masu mutunci. Kar ku yadda ko wani ko yana bata muku wannan a matsayin su da abin nan ku ce ba daidai ba, amma yau insha Allah yanzu ka fita idan mutum ya fita wata ta sarka bai haka tsakaninka da kai da ko dan a shafa, duk yan a shafa da suka zo wajen ba ruwansu da su tambaya me ya faru goyon bayan ɗan uwansu, su taru su maka da su mutunci, su buga maka mota ko kuma su buga maka imin mashin dai ko su jiwa mutum ciwo, kuma su taru su haɗa taro haka a wajen har sa waye laifin ya gudu, sannan su ma duk kowa ɗauki mashin ɗin sai zai wannan wani rashin mutunci ne wannan. Mu ce ko muna son albarka a irin wannan, wallahi Allah ba zai sanya albarka a rayuwar mu mutukar muka ɗauki wannan shine kai. Haka idan dan hayas ka taɓa haka zai, haka idan ɗan kasi ka taɓa to haka zai, ma'ana wai mun zama gari ɗaya muke amma waɗansu mun rarraba kan wajen so labuwar mu shine so sana'o'in mu. Ya kamata waɗannan ƙungiyoyi na masu sana'a kaza ya zanto ƙungiyoyi ne na sama wannan sana'ar mutunci, amma ba na ɗaurewa marasa mutunci cikin sana'ar su ci gaba da rashin mutunci ba. A'a, samawa sana'ar mutunci. Wannan masu sana'a kaza suna buƙatar tallafin gwamnati, suna buƙatar wayar da kai, suna buƙatar semina, suna buƙatar kaza, suna buƙatar kaza. To ya za a yi su bi ta kan gwamnati su samu wannan buƙatu nasu? A suna buƙatar rance ba ruwa, ya za a yi su bi ta kan gwamnati su ta kan ƙungiyoyi su samu wannan mutunci? Suna buƙatar kaza, suna buƙatar duk wani abu dai wanda ke zai jawo musu alkhairi, amma sai zanto ƙungiyoyi ne da ɗaure rashin mutunci, ɗaure gindi a kan rashin mutunci ko mu ci zami albarka. To dole sai mun kawo gyara da kawunan mu matuƙar muna son al'amura su yi kyau. Dole sai mun kawo gyara da kawunan mu. Kaga idan aka ce gwamnati ta ware motoci waɗanda na mata ne, za a samu ragowar motoci. Kuma ita gadawa sai ta saki doka a yau. Ta ce dukkan ma wani mai motar haya ɗin mai biyu shi ma ya ware ta mace ta maza da ta mata. Ina magana ta kare. Sai kuma da dogon bas ɗin nan ce wanda zai rinka yawo a cikin gari. Tun daga unguwa uku zuwa bata, daga wata kuma daga yan kula zuwa mulkar ko kasuwar da wata, wata kuma daga ina zuwa ina ne. Yadda suke a Saudiya raba ta biyu suke, akwai kofar gaba akwai kofar baya. Ta baya an yi kofar da mata ce, daga kuma an yi kofar da maza ce. Duk wanda ke zuwa kuma ina da dogayen motoci wani. Wannan su samu da ɗaukar jama'a. Idan aka kawo wannan tsarin shi kenan, za a sha wahala ne kafin mutane su saba da tsarin. To amma da an yi waɗansu watanni ana yi ya riga ya zama ciki shi kenan. Amma kada farko sai an sha wahala. To wannan ma'anar mu sha kaɗan don mu saba da tsari yana da kyau. Amma mutum za a yi ta kuɗuwa tsakanin maza da mata a cikin mota ɗaya a cikin kogi. Duk ganin ke har ya zama ba sako ba. Ba wanda yake jin wai sako ne don ya zauna a kan cinyar wata mace a cikin taci ko ta zauna a kan cinyar sauta a cikin tanzi ko a cikin fas ko a cikin menene ba komai kawai Allah ba zai komai ba mu haka muka saba a Najeriya ba za a yi komai wallahi yawanci haka mutane wannan shukurin ya zama kamar ba komai ne wannan wallahi ko ba komai bane wallahi mala'iku suna ganin kowa kuma su rubuta wallahi tallahi har idan ka zo ma kai mai kara ne mata na gurin aka ce zauna na gurin ka ce a nisan zan zauna matan za su fara zagin munafiki wani gemu munafiki kaga ba da mutunci ita wai tatataccen yar banza ce za ta zagi kamar ta zagi gemu ce mai zai ce shi ke ci irin nan ko shi ne al'umma ce wannan Allah rufa mana amma ya kamata a yi ta kira da gwamnati kuma a samu wannan warewa abincin na zamfara ya ba da sha'awa kwarai da gaske musulci na maza daban na mata kuma daban duk wanda ya ji zai ga wannan kuma a haka aka sai ga abubuwa suna gyaruwa